Zan iya sanin sunanka? Sunana Alhazai Salisu. Masha Allah, duba da yanayin mun zo mun same ka kana wannan noma, to waɗanne irin matsatsalu kuke fama da su a ɓangaren wannan noma ta ku? Gaskiya babban matsalar mu guda biyu ne, da ruwa da kuma taki. Taki yana wahalar da mu yadda ya kamata gaskiya. Domin gwamnati tana kokari amma baya zuwa gurin manoma. To kana nufin cewar gwamnati tana fitowa kamar abun karin magana Hausa da suke cewa guga ya bayar a rijiya ta bayar guga ya hana. Kana nufin cewar an bayar wasu ne suke riƙewa waɗanda ba su da alaƙa da abun? Gaskiya ne wannan. Waɗansu ne suke riƙewa na jikin su gwamnati, amma gwamnati tana bakin ƙoƙarinta akan wannan harka. In na fuskanci maganganunka wannan shekarar ma a takaice dai baka samu wani tallafi ba kenan daga gwamnati. Ko ɗaya ban samu ba, ko ɗaya ban samu. To wanne irin kira za ka yi zuwa ga gwamnati akan kira dai ga gwamnati guda ɗaya ne, ta dinga dubawa, ta dinga turo wakilanta kamar da kuke zuwa, ta tabbatar da in za a bada abu ko taki ko akan harka ta ruwa, to ta turo wakili su gani. To wanne irin kira za ka yi ga 'yan uwanku manoma akan yanayin yadda wannan harka take tafiya, duba da wasu sukan cewa sun daina saboda irin waɗannan matsatsalu? Mu ba za mu daina ba, tunda shine sana'ar mu, ba za mu daina ba. To wanne irin kira za ka yi ga waɗanda suke? Kira na ga wanda suke tunanin cewa ba za su daina ba, su dawo su rungumi noma. Yawwa, su dawo su rungume shi domin abu ne mai kyau, abu ne kuma tun na iyaye da kakanni. Ba za mu daina ba, gaskiya ne wannan. Masha Allah, godiya muke. Yawwa, to na gode.